Kawai gaskiya albarka. Ka shuka bishiya cikin sati ta fito. Alhamdulillah. Wai. Amalin barka dai. Yau barka dai. Ta dawo ko yayi kyau. Ina gajiya. Lafiya la wallahi. Yawwa. Allah bani alayyu na 200. Eh? Alayyu na 200. To ani noma rani nake. Kabeji ne bai gama yi ba. Magana. To na ga mafarki za ka yi? Amma ai wannan ba alayyu bane. Kai shekara ta 20 da shukawa. Ban ma san alayhu bane. Kamar da ke kuma. Kamar da ke ne. Yan tsinke, ka dinga yin shuka, na rika tsinke maka, na rinda da Allah nan rika kwana. Wallahi tun nan rika kwana. Malam. Lafiya nan kana da kuka? Da ka shuka tsinke, sai ka ce yaƙi, babu hali ka shuka. Idan baka sa tsaro ba, sai a tsinke. Wannan ai ayaba ce. Na kwakwa ce. Kwakwa ce. Malam ka ga mu kan magana mana. To na ga mafarki za ka yi, ba ga kaga halin da nake ciki. Amma wannan ai kaman ayaba ce. Wannan dabino ne. Ka dinga noma kenan. Yanzu shekara nawa da shukawa sai yanzu ta fito amma a ce an ba tsinke. To na rinje da Allah sai na hada da hukuma. Dole. Malam barka dai. Yau barka dai. Lala wannan gwanda ne. Goruba ce. Ya za ka gaya mu bakan magana. To na gama fara ci za ka yi malam. Amma kuma na kaman gwanda ce. Rake ne.